Sunana Ibrahim Amin Danya. Na'am. Kuma nakan shiga nazarce-nazarce da suka shafi al'adar mutane, nakan yi rubuce-rubuce a kan tarihe-tarihe, kuma nakan yi bayanai a rediyo a program daban-daban a kan abin da ya shafi tarihin musamman wannan ɓangare na Najeriya. Na'am. To a yau muna so mu ji tarihi akan shin wane ne Bahaushe? To za a iya kasa bayanin kamar guda biyu ko uku. Mutane sau da yawa in aka tashi tarihin Bahaushe, kullum makarawa suke su yi zancen zuwan Bayaji da Daura da abin da ya faru, da auren Daurama da abin da ya faru. Amma masu tarihi, masu nazarin tarihi sun rushe wannan al'amarin sun mai da shi takunya. Domin bincike ya nuna wata ƙirƙirar labari ne wanda da turawa suka zo suka jaddada shi don ya zama shi ne tushen Hausa. Amma tambaya ita ce, lokacin da shi Bayaji da izo, ai da mutane ita, kuma ba kurma ne su ko bai baye ba, suna yin harshe, suna magana, har ma suna da shugabanci. So a ce wannan ne tushen Hausa an yi kuskure. Kuma an ce daga Bagadad ya zo. Tambaya ta biyu ke, to da Bagadad shekarun da izo sannan ba garin Bagadad. Don Bagadada ta wanzu da ta kasaita lokacin Jafar al-Mansuri, wato daular Abbasiyya, daular da jikokin Abbas babban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka kafa. To a nan ana ta halibanci, to an sami Jafar al-Mansuri shi ne imai da wata gona ta sarkin Kisra, saboda an ciwo wurin gonar sai mai ta kasaitaccen gari har ta zama hedikwata ko cibiyar wannan daura ta Abbasiyya, ita ce ta zama Bagadad. To lokacin da wannan bawan Allah Bayaji da ya zo Daura, sannan ba ma Bagadad kwata-kwata. Abu na uku an ce shi wannan bawan Allah wato ɗan sarkin Bagadad. To su kuma sarakunan Bagadad jikokin Abbas ne babban annabi, don haka ana haɗa su a cikin wato su sharifai. To shi Bayaji da sharifi ne? Idan sharifi wa'anda ya kafa suka zama sarakunan Hausa da hadda Daura sharifai ne, kenan jikokin annabi ne? Jikokin annabi ko za a zo jihadi Shehu Usman da mutanen su ɗaga takobi su yaƙi da jikokin annabi? To duk wannan dalilai da sauran dalilai da lokaci ba zai ba mu abin nan ba, shi yasa manazarta ta suka rushe zancen kawai, ba haka ba. A ƙaurani na biyu shine cewa ai wata ƙaura aka yi daga ƙasar Misir. Ana ganin Hausawa sun ɓuɓɓugo ne daga tsatso na Kinɗawa. Kinɗawa su ne baƙaƙen mutane wanda suke a ƙasar Misir, Egypt yau. Domin ƙasar Misir ba ƙasar Larabawa ce. A hankali saboda zuwan addinin Musulunci da ya haɗa shi da zuwan Larabawa Arabia, masu cinikayya, masu wa'azi suka zauna a gun suka yi shekara-shekaru suka auratayya. Gun ya zama sunansa Larabawa. Amma akwai yarukansu. To Kinɗawa baƙaƙe ne, kuma su ne masu wannan sunaye na Fir'auna sarki ke. Da aka shi Fir'auna mutane sukan tuno labarin da Alƙur'ani imamu na Fir'auna annabi Musa. Shi ko Fir'auna wato da suke sha da tuwo shi Faro, kamar sarki ke, Faro na gaba. Shi sa aka ce Fir'aunan annabi Musa ko Fir'aunan annabi Yusuf, don a bambance Fir'aunan, amma sarki ke. To da wannan tsaro ake ganin wasu mutane sun taso suka zauna a wajen Libya, daga Libya kuma suka taso a cikin su bayan shekaru suka fitowa har suka zo Nijar Kusugu, tsohon garin Daura ke, suka sassani a wanda ya zauna abun an ce sunansa Najib, ‘ya'yansa duk mata ne, shi yasa aka yi ta samun sarauniya a Daura. An ci zancen sauriya Daura ma sarauniya kofar duk an zancen su. Wannan shi ne abin da yake abu na uku. An ita yanzu Hausa ta fi ƙarfin a ce yare ne, saboda ta haɗi
ita civilization, ita culture ce, wato ma'ana ita gungun mutane, ita al'umma ce ba yare ba, al'umma ne. Saboda a cikin wanda suke kiran kansu Bahaushe yanzu akwai Balarabe, Sharifi, akwai Buzu, akwai Ba'auzumi, akwai Bafulatani, akwai Bamaguji, akwai Bayarabe, akwai Banife, ba abin da babu. Duk gaba ɗaya sun dunkule sun zama ƙasa baki ɗaya, nation, harshen su ɗaya, kuma ana da ikonsa, addinin su ɗaya. Wani ita ita in kace Hausa to al'umma ce ba yare ba. Wannan shine bayanin Hausa hawa. To ta yaya aka yi harshen Hausa ya yaɗu har ya zama yana ɗaya daga cikin manyan yarurrukan Afirka? Ɗaya daga cikin abin da sa harshen Hausa iya saboda yawo da Bahaushe yake da shi na fatauci da neman na kai, kuma ya yawo wurare daban-daban. Sannan na biyu, bayan irin wannan Bahaushen da na gaya ma mai haɗin gambiza mai yare iri-iri a mazan kuma Bahaushe, Bafulatani da yake yawo da shanunsa a je wannan gari je wannan gari, ya sani ko bai sani ba harshen Hausa yaɗa, domin ya je wani guri ya zauna harshen nasa mutuwa yake. So duk lokacin da babban harshe ya gaba da babban harshe kan murkushe ƙaramin harshe ya tabbata. To za ga mutane shi sa shi gama yanzu za a tsatsefe sai ka ga a cikin Hausa da muke kiran mu Hausawa yau al'umma ce, ya duk kakanninmu ko kakanninmu duk ba lalle ne Hausawa ba ne, ƙila Baguzawa ne, ƙila Fulani ne, ƙila Bare-bari ne, ƙila Nufawa ne, ƙila Yarabawa ne, ƙila ga su nan fal, amma yau gaba ɗaya harshe ɗaya ake yi, addini ɗaya. To ta haka abin ya yaɗu, wato ma'ana fita daga inda mutum yake in tafi ko wani zarafi ko nema ko kasuwanci ko fatauci. Ina ɗaya daga cikin abin da ya yaɗa harshen. Kuma hanya ta biyu shine addinin Musulunci ma ya taimaka ƙwarai da gaske, saboda da yaren Hausa ake yaɗa shi, ake magana da shi, ake maganar addini, ana wa'azi. Kafin zuwan duk waɗannan da ake alakanta su da Bahaushe, akwai al'ummar Hausawan kenan. Ai shi ne na kasa maka abin. Ne maka zancen baya jidda, ne maka zancen Kirɗawa wanda suka taho daga arewacin Afirka suka yaɗa. Haka kuma ƙarin bayani da zan ma shi ne akwai wanda suka taho daga wurare, ana misali wanda suka taho daga wato lardin Ethiopia wanda yake gaba da Arabia, yanzu kamar a nan Kano mutanen Dahalaka wani gari ne a Eritrea ta yau. Ethiopia ta rabu biyu, Ethiopia daban, Eritrea daban. To ƙasar Eritrea akwai wani a lokacin da ake cewa Dahalak. To mutanen Dahalak su suka taho suka biyo ta Sudan ta Chadi suka zo Kano, su ne suka zauna a dutsen Dala. Ta yana cewa mutanen Dahalak, mutanen dutsen Dahalak, dutsen Dahalak har ya zama dutsen Dala. To su kuma suka taho da al'ada da addini na irin Arabia. A lokacin Arabia ana yin bautar gunki, an yi ɗaki mai sukwaya wato Ka'aba, ana kewaya ana wannan tsafe-tsafe na lokacin kafin zuwan Islam. To suka taho Kano suka tara bautar ruwa ake, ruwan jaka. Sun kuma tada saboda rashin wayewa ruwa ya mutik, saboda tsakuwa da ƙasa da ganye ya mutik, ya zama kamar gani suke wani shi'umi ne suke bautarsa. To sai waɗannan suka taho suka zo suka yi ɗan ɗaki suka sa gunki suka kira su tsumbarbara ya zama abin bautar, saboda a can haka suka saba. To shi sa sai zama Kano an zo mata da bautar gunki wanda ba shi. To za a iya kasa bayanin kamar kaga ina kuma mutanen sun haɗu da abin da mutane sau da yawa ga yawa da waye suka cakuɗe da suka zama al'umma ɗaya. kullum makalawa suke su yi zancen zuwan Baraji da Daura. Saboda ka ƙabilu ne daban-daban, mutane da gauraye da Daurama. shi sa mu alhamdulillah mun gode Amma masu tarihi masu nazarin tarihi ta fi ƙarfin ku ce masa sun rushe wannan dole yake yare al'amarin, ce sun mai to da shi shi gane ya fahimci tarihi domin a al'umma bincike ya nuna kuma alhamdulillah ƙirƙirar labari wanda da tura suka zo suka jaddada shi don ya zama shi na tushen Hausa. Amma tambaya ita ce
wacce dunkule lokacin da ta daya shi bayanin da izo addini ai da mutane to mu ne shi ko ba kurma ne su ko ba ba bayan counting ba ne suna yin shi harshe mutane da suna magana har ma suna da shugabanci su a ce wannan ne tushen hausa a ne kuskure ba yare ba ne kuma yanzu misali an ce za daga ka bagdad samu barbare ne shi ai ba ma ba barbare ki ne bagdad ba ma shekarun da izo sannan ba ko garin ba da ke ko ba nufi Don ba suna nan a garin da jirgin ko dama sharifai da ta kasaita lokacin jafar al-mansuri saboda mun cakuɗe sunan mu ne al'umma ce daular ba da yare ba jikokin abbas wani zai ce ai hausa babban sun ma'aikatan da bari bari sai ka fulani to bai gane abu mun mu a nan ana ta talibanci ana talibanci an sami jafar al-mansuri shi ne in da wata gona ta sarki kisra saboda an ciyo wurin gonar sai ne ta kasance shi shi ne ma wannan abu ne wa mata ko cibiyar labari ta abbasi wai da bayani ke ita ce ta zama gada wai to lokacin da wannan bawan Allah ba ya ji da izo da sannan ba ma bagada da kwata-kwata a wani ubanci shi wannan bawan Allah wato ɗan sarkin bagada to su kuma sarakunan bagada jikokin abbas ne na wannan da haka ana haɗa su a cikin wato su sharifai shi ba ji sharifi ne idan sharifi wa'anda ya kaba suka zama sarakuna hausa da hadin daura sharifai ne da na jikokin annabi jikokin annabi ba za a zo jihadi shi ne usman da ta wannan yaƙi da takobi su yaƙi da jikokin annabi duk wannan dalilai da sauran a tarihin duniya ba ka zama kawai kana daura kai ka ce shan garin ka kai shi wani sa ma ana zance ta suka rushe ko ba tarihin da yana yaƙi a kai kawai abin da Alƙaurani na biyu ka faɗan wannan kuma shi ne cewa ai wata ƙaura aka yi ƙasar yawura daga ƙasar misir Kano ana ganin hausawa sun ɗigo kamar daga ita ƙasar tsakar Hausa na ba ta kirɗawa zama dunkule na su ne baƙaƙen mutane da suka ƙasar misir egypt ne da daura domin ƙasar misir ba ƙasar larabawa ce da menene a hankali saboda zuwa addinin musulunci da ya haɗa shi da zuwa larabawa arabia masu cinikayya masu wa'azi suka zauna a gun suke shekara sai da aka yi dole shi tayya bayan ya zama sunan sa ya amma akwai yarukan su to ke dawa baƙaƙe da menene kuma su ne masu wannan sunaye fir'auna amma kafin da sarki ake ke Usman wanda aka fara aka shi fir'auna mutane sukan tuno labarin da to ba mu alƙur'ani mu ba da ba a cikin shi ko fir'auna suna daban ce Kano daban ce daura daban ce har ma an yaƙi ƙaro na gaba shi sa aka ce fir'auna ko fir'auna annabi Isa dan a bambance fir'auna amma sarki ke to da wannan tsaro ake gani wasu mutane sun taso suka zauna a wajen Libya wanda Libya kuma suka taso a cikin su bayan shekaru suka fitowa har suka zo rijiyar wasu bukukuwa da su kuma su kowa tsohon wanda yake kawo su suka al'adar sassaya mutane wanda ya zauna a mutanci su na sarji ‘ya'yansa duk mata ne shi sa ake samun sarauniya a daura ya sa muka zo muna yin an ci zancen sarauniya daura ma sarauniya ko duk an zance su wannan shi ne abin da yake kaga addinin mu shi ya haifar da a ita yanzu kuma hausa ana mu ta fi karfin a ce yare ne kasashen gumar ko saboda ta haɗi ta haɗi wanda ita wani ya zo civilization ita culture ce wato ma'ana ita lokacin da tafiya gungun aka ringa tana ita al'umma aka ce ringa saita ta ana gyara ta al'umma da saboda al'ada cikin wanda suke kiran da bai gani ita ko wannan sallar gani ta taho ne ta akwai yi kararrabe ita ne zo ta aka ɗauko ba akwai buzu ta shige akwai ba'auzi aka dai al'ada akwai mutane bafulaci da bukukuwan akwai bamakushi komai akwai biyarrabe za akwai su cewa banife ba abin da tarihin ba mutane yake haifar da duk gaba ɗaya sun dunkule sun zama ƙasa baki daya ne yawa ita kuma sana'a harshen da su yake da haifar da kuma ita Allah da ikonsa ana addinin cewa wannan sassuke wani ita in kace Hausa wato al'umma ce ba ya wannan shi ne bayanin Hausa da hawa tsari To ta yaya aka yi harshen Hausa ya yaɗu har ya zama yana ɗaya daga cikin manyan yarurrukan Afirka? ɗaya daga cikin abin da sa harshen Hausa iya saboda yawo da bahaushe yake da shi na fatauci da neman na kai kuma ya yawo wurare daban-daban
sannan na biyu bayan irin wannan bahaushe da na gaya ma mai haɗin gambiza mai yare iri amma zama kuma bahaushe ba fara ke akan koyi noma kuma je wannan gari je wannan gari ya sani ko bai sani harshen hausa ya da domin ya je wani guri ya zauna harshen nasa mutuwa idan so duk lokacin da babban harshe da harshen ka bunkushe da saboda yaƙi ya tabbata daga baya da mutane shi aka koyi dan adadi koyi zan za a tsatsefiya sai ka ga a cikin hausa da muke kiran mu al'umma ya duk kakannin mu kuma kakannin mu duk ba lalle ne ana nan kuma kila ba guzawa ne kila fulani kila bare-bare ne kila nufawa ne kila yarabawa ne kila ga sunan ba amma yau kuma ɗaya harshe ɗaya ake yi bukatun mutane ke to ta hada abin ya nuna ba na fita daga inda mutum yake ko wani zarafi ko nema ko kasuwanci ko mutunci ina ɗaya daga cikin abin da ya da harshe kuma hanya ta biyu shi ne addinin musulunci ma ya taimaka ƙwarai da gaske saboda da yaren hausa ake yada shi ake magana da shi ake magana da addini ana wa'azi ba a bincika ba yanzu ana bincikarsa amma wajen al'ada ana samun shigowar wasu al'adu tunda duniya ta zama da ake cewa global village wato ta zama a dunkule gu ɗaya kowa ya san abin da kowa yake ciki ko ta hanyar littafi ko ta hanyar rubutu ko waya ko talabijin ko intanet ko menene saboda abin da wanda yake a can za ka ji me yake yi za ga abin da yake saboda wannan yana tasiri a al'adar al'umma za ga yanzu yarinya ta mutu ta sa wando da bai dace al'adarta da addininta ba kuma ba mayafi ko babu hijabi ko ba wani abu da ya rufe ta kaga wannan shigowar al'adu ne ko da ta littafi ko ta intanet ko ta abubuwa da irin wannan saboda bahaushe a duniya yau ina daga cikin wanda ya rike al'adarsa mai kyau ya rike ta gangan ana samun tasiri abubuwa su ta shigowa amma yana daga cikin a duniya wanda suka daddage kan al'adarsu don shi da ka gan shi a duniya ko aina yake a duniya kana ganin sa zaga ya siffatu da al'adarsa da golarsa da rigarsa da sauransu. Yanzu a ƙarshe wanda kira za ka yi ga su masu tasowa wajen ganin sun rike tarihin hausawa da kuma al'adunsu don gujewa karewar asali ko tarihin abin. Da farko dai a matsayin wannan al'umma ta mata hausa kamar da nake cewa ba yare ba ce al'umma ce kuma alhamdulillah musulma ita al'umma tun da musulma ce sai mu koma mu tunasar da ita alƙur'ani 2/3 na alƙur'ani tarihi Allah yana faɗa mana abin da ya faru da al'ummu daban-daban. Ina faɗa mana da gwagwarmayar da waɗanda ya turo manzanninsa ko annabawansa suka sha. Ina mana labarin abubuwa da yawa don me ba don mu ji mu gyaɗa kai ba. Don ya zama darasi. Shi sa tun farko yace zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Cewa wannan littafi ba inkari ba ƙarya ba haka ba a cikinsa. Kuma shi shiriya ne ga wanda ya imani. Shiriya ne ga wanda ya imani hafa tarihi nan. Hudan ne lil muttaqin. Shiriya ne ga wanda ya imani. To har tarihin da yake faɗa mana Allah subhanahu wataala shi ma hudan lil muttaqin. To wannan ba sai an faɗi komai ba. Dan adam musulmi ya san ana nuna masa muhimmancin tarihi. Ba dan iji in ce Allahu akbar mutan da dan iga darasi ya koya. To wannan zai sa dan adam bahaushen yau wanda na faɗi wannan al'umma ce ba yare ba zai fahimci cewa musulunci ya nuna masa abubuwa da yawa. To karatun tara zai kalli tarihinsa ya girmama tarihinsa ya muhimmanta shi kuma ya koyi da magabata na kwarai. Wannan shine shawara.